Ashe mutuwa ke baki da sabo, mutuwa ke baki da tausayi. Mu ba rashin hankali ba, kai ka janyo dabba ka zo da ita wurin zaman makoki saboda Allah. Wallahi har zan kai ci kasuwa ne, har na ce to bari in biyo ta nan din har in yi ta'aziyya. Shi ma har yayi muku gaisuwa kawai har mu wuce. To ku dakata da Allah. To ku daina musu. Ba a musu auren jana'iza. Kawai sai ka Yawwa ka. kai dabba ita dabba ka zo da ita. Wallahi kake daure man jiya inda za a cace ci fa. Wallahi aka shi ma malam liman ya je tun ya samu guri ya zauna saboda Allah da annabi. In ba hauka irin ta dan fulani ba ka janyo tinkiya ka zo da ita gurin rasuwa. Ko mamacin nan ba ba dauka an kai makwancinsa ba. wallahi ni ina so ne a yi a sallame mu kai ga wannan mu tashi mu tafi kasuwa mu amsa kuɗin tunkiyar mu. In kuma hai za a baga wannan hai jango kuma ai cike nan. Ya kamata fa liman. Ya kamata liman ba ai To wajen haka ba ma liman mana tun ɗazu kuma an ajiye mu har dai ba na ake so kuma mu kwana ba. Mu da za mu kasuwa. Assalamu alaikum. To an gama da? Ba Allah ya ji rai. Allah ya gafarta. Allah ya ji kanta. Bara mu dan yi mata addu'o'in da muke mawata. Allah ya ji kare, Allah ya gafarta. Haba man liman saboda Allah da annabi an bar mutane a waje suna ta jira Ina ladan yake? gani nan Ina ladan? gani nan Ka san a masallaci dai tare mutum na kira in kai ka kira sallah ne ta da gama. haka yake To ta rike ni. mene Wani ta rike ni liman. mene Ta rike ni. me Ta rike ni. mene Jani liman. me Gawa ta rike ni. Gawa ta rike ni.